aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damfi junan ku karku biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damfi junan ku karku da fari zan sanya mai iya mini ka taimaka mini a yau na waka ta aure abun masoya ilahi sai ka nufa na tsaro a yau ya nusa da kai da Hassana bikin ku an yau ka fi fauro murna ta aure muke ta yaku ku damƙi junan ku za ku biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙi junan ku karku sani manya komai na soma na kan yi roƙon daɗin salati agun fiyayye wajen halittu rasulu abba agun tafadi ƙasa da dukkanin ahalinsa da masu habbai na sa a baiti a yanzu sunnarsa an karaya ko rausaya yau biki amare biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku ya nusa agunka na zo na rausaya dun na nuna murna taron biki na gaga masoya saboda aure ku kai na kauna ango ya nusa ka bai amarya dukan kula kar ka bar ta rana saboda tarbiyya ta yi sama bakin ciki bunka za ta kore biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku wata ashe inda ya fitowa a gunsa duba ka kan gazara shigar amarya a yau da ango ku lura na gan ku kun fi tsara komai idan ya zamo na kirki shi za a boye domin amura ya'yan dabino idan ka tauna a ɗanɗano ka ji sun fi bauri biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku amarya Hassana dukan biyayya kiyo ga angonki banda na saboda na ji shi wata rana yake gaya mini kina da ki to kin ga dukkan kula abun sa kiyo ki sanke kike da mulki aure na kauna ku kai da juna sirrin gidana ga sai da kyau biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku zinariya makwarar ado ce kyawun fulawa abun masoya amarya Hassana kusan mijinki a guna taɗi ke tausa murya ke ce da shi kai kaɗai nake so faɗar hakan kin ji dai amarya yakan saka shi ya ƙara sanki da ke da shi ba mu sun kuwa biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku aure na kauna in an kayo shi burin masoya zaman ya dore amar su yauke da mai gidanki gida daya za ku je ku ango amarya shigar ku tsaf kunyo ado kun sako turare dubun masoya suna ta murna farar ƙasa na ga tafi shu biki na aure ake muna murna yau ya nusa da kai da Hassana ribar masoya gida na aure ku damƙe junan ku karku masoya a yau na gansu farin ciki sun taho da murna ina iyaye abun amarya da angona gan ku kun yi murna
Baba Bala na ga yayi murna da Baba Modi yana ta murna. Sannan na gaida ka Baba Shehu ranar biki mun ga kai murna. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Baba Abu na ga kai murna ranar biki yau na so da kuna. Sannan na gaida ka Baba Lawwali farin ciki na ga kai nuni. Sannan na gaida ka Baba Lirwanu yau biki ne ake na kauna. Sannan na gaida ki inna umma farin ciki na ga kin yi nuni. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Inna kuluna ga kin yi murna biki ake yi na so da kauna. Sannan na gaida ki inna Hannatu farin ciki na ga kin yi murna. Sannan na gaida ki inna Hajo farin ciki na ga kin yi murna. Sannan na gaida inna Zuwaira farin ciki na ga kin yi murna. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Sannan na gaida ki inna yar amu farin ciki na ga kin yi murna. Da inna Maryama kina ta murna farin ciki yau ake na aure. Inna Zalina ga kin yi murna farin ciki yau ake na kauna. Sannan da kawu dan da a yau dai na ganshi shi ma yana ta murna. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Zan gaida har ma da kawu Shehu ranar biki na ga yayi murna. Sannan na gaida ka kawo Abi ranar biki na ga kayi murna. Sannan na gaida ka kawo Sabo ranar biki na ga kayi murna. Sannan na gaida da kawo Sani farin ciki na ga kayi murna. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Sannan na ango suna ta murna farin ciki yau biki na aure. Sannan na gaida ka Abakar yau farin ciki na ga kayi murna. Karzali na gan ka kayi murna farin ciki yau kake na aure. Kallabbo kai ma kana ta murna farin ciki yau kake na aure. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Mudassiruna ga kayi murna farin ciki yau kake na aure. Sannan na gaida Muhammadu yau na ganka kai ma kana ta murna. Sannan Sumayya tana ta murna farin ciki yau kike na aure. Sannan na gaida ki Fatima yau biki na ganki kina ta murna. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Yana abokai na ango su ma farin ciki na ga sun yi murna. Ya hayyana ganka kai murna da har Mubarak yana ta murna. Sannan na gaida ka Faruku ma har ma Sulaiman yana ta murna. Sannan Abbas na ga kai murna farin ciki yau kuke na aure. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Yana gawaye agun amarya farin ciki kun yi yau na aure. Ummi a yau na ga kin yi murna da ma Hanifa kina ta murna. Sannan Suhailat tana ta murna farin ciki yau take na aure. Shamsiyya ke ma kina ta murna farin ciki yau ake na aure. Biki na aure ake muna murna yau ya rusa da kai da hasana ribar masoya gida na aure ku damke junan ku karkuwa ne. Mai sun ya san wa ya rera waƙin nisa ne manya gari na dinka. Karin bayani idan kana so ka tuntuban ba na nuna san kai. Auren ya nusa gari na yabo ake ku zo dun bikin ga ya kai. Fatan mu ma zaman ya daure ku damki junan ku karkuwa. Biki na aure ake muna